hadisi na uku na gaba shine hadisin Abdullah dan Umar yace an abi Abdurrahman Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وأن محمدا عبده ورسوله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان رواه البخاري ومسلم. da ya kawo hadisin Umar sai kawo hadisin ɗansa a bayan shi wato ya fara da jigajigan sahabbai kafin ya ci gaba da abin nan manya cikin sahabbai Umar falalansa da matsayinsa a cikin musulunci Abdullahi dan Umar kuma kasancewa yana cikin fuqaha sahaba kasancewa yana cikin mutum bakwai da suka fi kowa haddace hadisin Annabi ya Abdullahi dan Umar yasa sai ya fara kawo riwayoyin su dan ko da lokaci ana gabatar da mai falala akan dan uwansa kafin a kawo wanda ba shi ba in ya ga dama zai kawo hadisan wadannan sahabban da ba amma sai fara da wadannan dan nuna matsayin su Abdullahi dan Umar yana cikin bakwai sab'un min as-sahabi فوق الألف قد نقلوا من الحديث عن المختار خير مضر أبو هريرة سعد جابر أنس صديقة وابن عباس كذا ابن عمر وبكوا إن سنفقوا هذا حديث النبي bai kawo mana sabon abu ba inda za mu lura da cewa da aka tambaye annabi musulunci ya ambaci ababe guda biyar ko guda biyar din nan kuma sune na aka sake kawo abin da yake bako a nan gurin abu ne guda biyu abu na farko wanda shi ya kamata ya zanto na karshe amma zan ambace shi da farko don yana da sauki a can gurin da aka ce an taka da Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima sala wa tu'ti zakka wa tasuma ramadan sannan ne wa tahujjal bayt an ambaci azumi sannan haji ya zama to na karshe amma anan aka ce wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa hajjil bayt sannan aka ce me wa sawmi ramadan sai aka kawo azumi ya zanto da karshe to shine dai a nan gurin babu wani bambanci tsakanin can da nan gurin domin al-aqfu bil wawi la yaktabi tartib in aka jeranta ababai wanda suke gidadduguwa 1 2 3 4 5 a tsakanin su aka yi ta kawo wawul wa iqamis sala wa ita'iz zakat wa sawmi ramadan wa hajjil bayt ko wa hajjil bayt wa sawmi ramadan wannan wawun din kawai ta zo ne dan fara waɗannan ababan aure guda amma ba dan nuna wannan ne na farko wannan ne na ƙarshe shine ma'anan al-aqfu bil wawi la yaktabi tartib abu na biyu a can ya ce akhbirni anil islam ne sai annabi ya ambata wadannan ababan guda biyar anan kuma sai ce buniyal islamu ala samsi akwai bambanci tsakanin can da nan sakon da aka isar a can daban da sakon da aka isar a nan a nan gurin ana so a nuna waɗannan ababan guda biyar su ne ginshikin musulunci a can gurin ko abinda ake so a nuna ayyukan zahiri ana fassara musulunci da ayyukan gabbai kawai akhbirni anil islam ba na labarin musulunci to idan aka ce ginshiƙai guda biyar baya nuna martaban su tsaya lallai kalmar shahada ita ce ta farko sannan ne sallah sannan ne azumi sannan zakka sannan azumi sannan aikin da wato ajranta haka kalmar shahada ita ce farko da aka ce ginshiƙai ba ana nufin karfin su ɗaya ba kalmar shahada ta fi kowanne karfi domin duk wanda yake kalmar shahada bai furci da ita ba ya zama musulmi ya zama musulmi ba amma mutumin da ya yarda da kalmar shahada sai ya zo ki yin sallah wadansu malaman suka ce yana na matsayin sa na musulmi wadansu suka ce ya kafirta kaga akwai sabani kenan can ko ba sabani haka mutumin da baya bada zakka shin yana na matsayin sa na musulmi ko ya kafirta malamai da dama suka ce yana na matsayin sa na musulmi bai kafirta ba sai dai in inkarin wajibin ka ne amma rikin bayar da ita wannan baya fitar da shi daga musulunci ila wani ce wai lil mushrikin alladhina la yutuna zakata yadda wadansu suke cewa wai Allah ya ce azaba ta tabbata ga mushrikai so ai mushrikai alladhina la yutuna zakata sai ka ce karasa ayar mana in ba tsoro ba dan Allah ce alladhina la yutuna zakata sai ce me wa hum bil akhirati hum kafirun ai sun kafirce tashin kiyama ba hana zakar kadai suka yi ba a'a sun kafirce tashin kiyama daidai yake da ra'aita alladhi yukazzibu bid-din sai ta me fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'am al-miskin ne ta'am al-miskin ba zakka ba inda musarqatul fuqara wal masakin ba a karyata so ba a ce musu kafirai ne ba sai dan sun karyata tashin kiyama bayan karyata tashin kiyama sai ka suka kara da wannan laifin cin dukiyar maraya sai sai kara da laifi na gaba hana zakka amma ba hana zakka ne kadai ya mai da su kafirai ba ina fata an fahimta da kyau ko waɗanda Abubakar ya yake su ne dan ladantar da su in wanda da ya yaka wanda suka hana zakka ba wai dan saboda kafirci ne hana zakkan ba a'a dan saboda ya ladabtar da su su dawo musulunci su karya wani rukuni daga cikin rukunin musulunci to kaga anan gurin kuwa ana baka labarin cewa an gina musulunci ne akan waɗannan ababai guda biyu a can gurin kuma ana baka labarin musulunci shine ayyukan zahiri an gane ko imani kuma shine ne kudiri na zuci
to sai dai wani lokacin kuma suna sarkafewa wannan ya dauki ma'anar wannan ya dauki ma'anar wannan kamar yadda muka faɗa kamar yadda za ka gani da dama cikin hadisi annabi yake cewa al-imanu bid'un wa sab'una aw wa sittuna shu'ba imani yanki daidai har 60 da doriya ne ko 70 da doriya sai ce a alaha la ilaha illallah mafi girman yanki shine la ilaha illallah sai ce wa adnaha wanda yake zama na kasa daga cikin yankunan imani din nan shine imatatul adha an tariq dauke wani abu mai cutarwa daga kan hanya kaga kosa ka dauke ka jefar dan karwa ne taka kaga kwalba ka dauke ta daga kan hanya kaga dutse karwa ne sun tube wannan wani yanki ne na imani to wannan kudiri ne ko aiki ne na gaba aiki ne na gaba amma annabi ya fassara shi da cewa shine mai imani dan mun nuna ma suna sarkafuwa da juna idan sun rarrabu in sun hadu da kowanne yake cin gashin kansa sai kuma annabi ya ƙara bayani cewa wal haya'u shu'batun min al imani kunya ɗaya ne daga cikin yankunan imani 60 da wani abu din nan da aka faɗa ko 70 da wani abu mutum ya zama mai jin kunya hadisi na uku na gaba shine hadisin